Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. Wannan bidiyo insha Allahu za mu nuna yanda mutum zai rage wa wayarsa shan data, ma'ana yanda zai rage shan data da wayarsa take masa. Ko wani abu wanda mutane wasu zubin ba sa kula da shi, amma za su ga kawai datarsu tana shanyewa sosai. To insha Allahu in ka biyo mu a cikin wannan bidiyo za mu nuna ma yanda za ka yi solving wannan matsalar ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je ga cikin bidiyon. Amma muna roƙonka idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana like. Da haka ne zai ba mu ƙarfin gwiwa ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je ga cikin farko dai za ka zo ka shiga setting naka. Bayan ka shiga setting sai ka nemo apps, to duk wani abu da ka san kana amfani da shi da data sai ka zo nan ka duba. Misali za mu yi amfani da wannan exchanges Bitmart. Idan kai clicking sai ka dudduba, sai ka janyo ƙasa, sai ka duba data usage gashi nan na biyu nan kenan ko data usage. Idan ka duba data usage sai ka danna kansa ya shiga. To idan ka janyo daga nan ƙasa gashi nan ka janyo nan, me aka ce a nan gashi background data. Duk inda ka ga nan a kunne to ma'ana ka ba wa app ɗin permission ko baka shige shi ba ya ringa amfani da datar da take circulation a lokacin, ma'ana datar da ka kunna zai ringa janta yana amfani da ita ba tare da kuma ka shiga kai amfani da shi ba. Kamar YouTube shi ma haka, amma YouTube in ka san kana downloading za ka iya barin sa a nan a kunne, saboda idan ka kunna data zai ci gaba ma da downloading ko sauran makamanta. Ko haka ma YouTube ma yana baka wannan matsalar, to nan za ka yi maganin sa. Kaga kai tsaye yana ma downloading ko abun nan, to nan za ka yi maganin sa. To idan kai haka sai ka kashe, to kaga shikenan ka hana shi amfani da data. Idan har ka kunna data ka, to wannan app ɗin idan na kunna data ta wannan app ɗin ba zai taɓa using da datar da na kunna a lokacin ba. App ɗin na riga na rufe ya ringa yin amfani da data ko da ban shige shi ba. To duk wani abu da yake ko in ce ka ga yana yawan asarar data, to wannan shine solution naka da aka ji. Kuma in ka bi shi za ka ga ka rage shan data sosai, saboda akwai apps ɗin da yawa wani zubin ba shigar su za ka yi ba amma za su ja ma data sosai, kuma musamman manya-manyan apps. To wannan shine solving ɗin da ake solvawa, ko in ce solving ɗin da ya kamata duk wannan mai fama da wannan matsalar ya yi. Za ka shigo ne cikin apps ɗinka sai ka danna app ɗin da kake abun nan zai nuno ma nan gashi nan. Ka gani mobile data allowed, ka ba shi dama. WLAN kenan, WLAN ma'ana wifi kenan, ka ba shi dama. Sai kuma nan sai ka ba shi dama shi ma, saboda irin turo message ko abun nan. Haka ma WhatsApp, masu WhatsApp wanda yake ja musu data shi ma ko ba su shige ba ko ba su buɗe shi ba, to wannan duk shine solution ɗin da mutum zai yi. To a nan bidiyon namu zai tsaya insha Allahu, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.